Tabbas a wajena ya karanta tarihohin hakaice da na da tsawon lokaci da ya wuce. Ɗalibi ne wanda ba zan taɓa mancewa da shi a rayuwata ba. Sunansa Besara Putra. Aihuwarsa da aka yi ta zo da wani yanayi na daban a yayin da inuwar duniya ta shamake wata. Cikin mugun yanayin zazzabin wata ya ja numfashinsa na farko. A lokacin da mutane suka ga wannan mokaɗaɗɗen jariri maras fasali, sun kawo cewa tsinuwar zazzabin wata ce ta kama shi. Amma su kuma likitoci cewa suka yi cuta ce ta shan inna. A dalilin an haife shi haka, baban shi ya yi matuƙar ƙin jininsa. A dalilin haka kuma ya keɓe shi daga sauran duniya. Amma ita ko mahaifiyarsa ta ja shi a jika ta nuna masa soyayya. Daga wancan lokaci mahaifiyarsa ta zama ita ce duniyarsa. Da zarar wani ya taɓa mahaifiyarsa, Visrama baya iya lamunta. Saboda gujewa irin bannar da fushinsa zai iya janyowa kawunsa ya kawo shi gare ni, ya danka shi a hannuna. Barkon hikima, neman ilimi. Barka dai labai. Yau barka dai. Wannan dan wada ne. Suna fa? Visrama. Ha? Su kai ce murya gare shi. Ba komai, gwanin kyau hasali ma. Kar ka ɗauki hakan ta waya, ka ɗau hakan matsayin sa'a. Maza je ka. Yara, wannan wani tambari ne wanda ke ɗauke da kusurwoyi guda 8. Ku zana tambarin swastik.